mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai kungiyar fatale ce. Subhanallah. Adibe ne adibi Tinubu. Allah na tuba. Wai kama da fatalwa. Saboda Allah. Saboda. To. Ƙwarai. Amma wannan duka cikin alherin Allah ne. Ƙasanmu Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena shi ke tsone ma. wuce tsonewa shi zai kwalkwale ma ijiya insha Allah. Mu mun san ba fatale ba ne. Kuma wannan ƙawancin da mun kai yana cikin mahita. Na farko mu kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na Sahel. Na bui mu sa tsari cikin yadda ya kamata a kiyaye da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa. Na uku mu san yadda za mu bunƙasar da arzikin ƙasashenmu don 'yan ƙasa su unhwana ba don wata ƙasa can Faransa da ta yi shekara 107 tana gallaza muna tana kwashe arzikinmu tana kaiwa. Amma shi ma wannan insha Allahu biyar shi za ta yi. Banda wannan muna da tsari yadda za mu cin gashin kanmu cikin wasu hanyoyi da ban gayi yanzu. Amma tattalin arziki ya bunƙasa 'yan ƙasa su wadata duka yana cikin tsarinmu. Kuma ba tsari kawai ba ne na magana, tsari ne da kuna nan kuna gani ana ganin shi. Tun da kwanciyar hankali cikin ƙasashen alliance ya fara zuwa. Ban cewa ya zo, ya fara zuwa. Tun da ƙasa duka babu ƙasar da za ta cewa tana cikin kwanciyar hankali 100%. Su ƙasashen turai masu zowa suna yi muna wa'azin demokarasiya da wani sanin ya kamata. Ba a nan gagayi ne. Ini duka dubaye ne suke nan suna mutuwa cikin ƙasashen nan. Tsakankanansu dubaye ni na san abin da nake gai. Sosai kuwa haka ne. Kenan suna mutuwa. To mu Allah ke son mu. Insha Allahu hita za mu yi. Muna nan muna sabon ƙawantaka da sarwar ƙasashe. Kun gani ku shaidu ko 'yan ƙasa shaidu wannan duk